Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa tashan Heart Nurse. Nan za mu ci gaba da kawo muku littafinmu nan mai take Farisatul Ansari episode 7. Na yi ƙoƙarin tashi na gudu, amma na kasa tashi balle na samu damar da zan wurgar da littafin. Kawai sai shafin littafin ya sake buɗewa zuwa shafi na gaba. Sai na ga hoton tafin hannu. Ji na yi kuwa an ɗauki tafin hannuna an dangwala shi daidan wannan tafin hannun da na gani a cikin littafin. Wata walƙiya ce ta fito daga jikin littafin ta daki ƙirjina. Na ji kamar wata lantarki ta ja ni. Ban san sanda na sulale ƙasa sumamme ba. Bayan na farfaɗo, kawai sai na tsinci kaina a wani wuri wanda ko a mafarki ban taɓa ganin irin wannan wurin ba. Ban san yadda zan iya misalta muku irin wannan wurin ba, amma tabbas wani gungurungin dokan daji ne mai matuƙar duhu da ban tsoro. Na mutske idona, ko dai a mafarki nake har yanzu. Ni da nake cikin ɗakina, ya zan tsinci kaina a wannan wurin. Ni dai tun da wannan hasken ya fito daga cikin littafin The Page ya daki ƙirjina, ban san inda hankalina ya yi ba. Sai yanzu da na tsinci kaina a wannan wuri. Dubawar da zan yi gefe can sai na ga littafin shi ma a kusa da ni. Na sa hannu na ɗauki littafin cikin ihu da ƙara na ce, "Nan ina ne? Akwai mutane a wannan wurin kuwa?" Amma babu amsa ko ƙarar tsuntsu babu, balle giftawar wata halitta. Haka na sake ƙara, na sake tambaya amma babu amsa. Zan sake yin magana a karo na uku sai littafin The Page ya yi magana da kansa a karo na farko. Ya ce, "Babu wata halitta a wannan wuri har sai ka bar wannan jajin." Na tambayi littafin cikin ɓacin rai da rashin tsoro, domin ban yi mamaki ba. Dan ya yi magana, na ce masa, "Me yasa ka kawo ni nan? Nan ina ne?" Littafin ya ce, "Saboda kana karanta ni ne a zahiri, kuma za ka karanta ni ido da ido. Yanzu kana karanta abin da ya faru sama da shekaru 4,000 da suka wuce. Yanzu haka ba a zamaninka kake ba, kana zamanin wasu ne na shekaru sama da 4,000 da suka wuce. Kana zamanin da ba a haife kakanka na shekara na 165 ba. Ka karanta ni kake yi a yanzu haka ma. Bayanin da nake ma duk a cikin karatunka ne." Zuciyata ta ci gaba da fargaba da tashin hankali yayin da littafin ke zayyano min wannan al'amari mai ban tsoro. Na ce da littafin, "Me ya kamata na yi yanzu? Yaya zan fita daga nan jejin? Ni ma za ka fitar da ni daga cikinsa. Wannan huruminka ne, ba nawa ba." Haka littafin ya bayyana min. Amsan da ya ba ni ke nan. Zuciyata ta ce, "To, idan ma na fita daga nan jejin, ina ne nake ganin zan je? Waɗanne irin mutane zan gani? Baƙaƙen fata ne ko farare? Musulmai ne ko kuma ba musulmai ba?" Kuma sai na tuna, in har a zamanin shekaru 4,000 da suka wuce ne, to sai dai na tarar da arna
domin babu musulmai ko kiristoci a wannan shekaru. Na duba agogona da ke hannuna daga ya daina aiki gabaki ɗaya. Na rasa me ke min daɗi. Na ji ni a wata irin rayuwa tamkar ina lahira. Na sake murza idona duk dai a tunanina wai har yanzu mafarki nake. Kawai sai na ji ƙasa na girgiza. Dajin ya fara karkarwa. Bishiyoyi suna kaɗawa tare da iska mai ƙarfi. Daga can nesa wani haske mai launin shuɗi yana tunkaro ni. Sai na fara gudu. Ina gudu. Gudu nake cikin wannan baƙin dajin. Ni dai ban san inda na dosa ba. Kawai gudu nake riƙe da littafin a ƙirjina. Yayin da wannan iska ta tunkaro ni, garin gudu kawai sai na ji ni na afka a cikin wata rami mai matuƙar zurfi. Daga ƙarshen ramin ruwa ce. Ji nayi na faɗa tanjam. Daga nan kaina ya buge wani dutse da ke nan da ke nan cikin ruwa. Na suma. Bayan na farfaɗo, naga ruwa ya ja ni bakin gaɓa amma ga littafin debate a rungume a hannuna. Na samu na gangaro da ƙyar cikin gajiya. Na samu na ɗibi ruwan da ke gurin da tafin hannuna. Ina kaiwa bakina ina sha har na cika cikina. A nan na lura da gurin da nake yana da matuƙar kyau sosai sama da inda na baro. Yana da haske gurin sama da baƙin daji. Ga yawaitar ƙoramu, bishiyoyi. Gurin na da matuƙar kyau. Ga iska mai daɗi na kaɗawa. Bayan na ɗan huta a gindin bishiya tare da tsinkar kayan marmari da ke gurin, na cika cikina sannan na ci gaba da tafiya ba tare da sanin inda na dosa ba. Kawai jin sowar ihu nayi na tunkaro ni daga yamma. Daga inda nake tafiya mutane ne kan dawaki masu tarin yawa. Ni dai ban san iyakarsu ba. Cikin shiga ta mutanen baya. A nan na yarda cewa tabbas ba a zamanina nake ba, a zamanin wasu nake. Kaina suka yo gadan-gadan da dawaki. Suna zuwa daidai kaina suka ci birki. Wasu daga cikinsu suka kewaye ni. Ɗaya daga cikinsu ya sauko yana kallo na cike da mamaki. Haka sauran suka kasance suma suna kallo na cike da mamaki. Sannan mutumin ya yi inkiya. Wani barde ne ya sauko daga kan doki ya kawo masa wata ƙatuwar takarda wacce aka yi ta da fatar dabba. Ya warware ƙullin da ke jikin jimammiyar fatar takardar. Hotona na gani a jikin fatar. Ya salam! Sai wigi-wigi da ido nake yi. Masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen episode 7 na cikin Farisatul Ansari. Kar a manta a danna subscribe, a danna ƙararrawa, a danna like, a yi sharing. Assalamu alaikum.